tima Fatima tima ban kwana da ke tima ya tafi har tunanina tima ta zama jinin jiki a zuci ta zauna wana ta waya ni da tima ba dare bare rana kwanaki kaɗan na shirya na je zuwa Katsina sai gana a ƙofar ƙaura har gidansu mai sona sun karɓe na hannu biyu domin ta na yi musu zantukana mahaifin tima ya aiko wai in je za mu gana muka gaisa ya tambayi sana'a da adireshi na yi ta yin bayani mai nutsuwa har adireshi na ce sana'ar shayi nake ba dare da rana daga nan muka yi sallama ina ta nuna farin ciki na tima ta raka ni ta sha har na ba ta zobe na kafin faduwar rana sai gane a tashar kurna na nemi ruwa na sha domin in kashe kishina da na karasa gida sai na kira mai sona sai na ji ta a kashe gashi babu caji wayana washe gari ma wayar a kashe da na kira magana bayan kwanaki kaɗan kawar tima ta kira wayana ta kwashe labari ta faɗi abin da ya samu timana lokaci guda wani ya tarwatsa farin ciki na ya ga tima ya bi ta har gida santa ya nuna ya je da kuɗi gidansu har da mota ya nuna sai ta ce da su ni take so ni take kauna dalilin hakan har abinci ta daina ci domina sun ce da ita me nake da shi da har za mu zauna bani da kuɗi ko sana'a bare gidan kaina da hakan tima ta ce ni take kauna idan za ka so ka yi shi don Allah da manzona ba ni manta wata ina kwance ɗakina sai ga sakon tima ya shigo min har wayana na buɗe sakon tima domin gane wa idona ta ce na yi fatan mazauna da kai har a aljanna kai ne maganin duk abin da za ya sa warai kuna gida sun matsanta wai dole san ka na daina dalilin hakan ban iya bacci da idanuwana sun saka auren tima da shi sun watsa farin ciki na auren dole za su yi mata ni take kauna mai sauraro akwai ci gaban labarin zantukana zantukana